To, ina jin ka kai ko dan Rashida. Kai ko aikin ka kenan. Baka da aiki bayan idan mutum yayi posting din abu, ka ciro kana wa nuna wa duniya. Ai kai ne mummunan shedani. Ban taba ganin dan iska tsinanne irin ka ba. Kai ne babban shedan ji fuskarka, la'ananne dan iska dan Rashida. To, sakin wushiryan nono ga uwarka na gani Rashida. Kowa ya san uwarka Rashida ba ta ruba nono. Ga manyanci ya kama amma abu bude. Mara mutunci an saki wushiryan nonon. Akwai tantirin shedani, shedan irin ka, akwai shedan ai kai ne za a cewa uzu billahi minash shaitanir rajim. La'ananne dan iska. Ba ku da aiki sai idan mutun yayi abu kun ciro kun nuna wa duniya, idan wasu ba su gani ba kun dora waɗanda ba su gani ba idanuwan su ya gane musu. To an saki wushiryan nono na uwarka ne Rashida na saki. Shine nace na gyatumarka ne Rashida na saki. Dan gutsun uwarka in baka fita a hanya na ba sai na ma rashin mutunci. Kaga ba ruwa na idan kuma rashin mutunci kai baka ma ga wushiryan nono ba fa. Ka je account dina ka duba ka ga wushiryan nono. Ka tambayi waɗanda suke following dina zaka ga wushiryan nono. Tunda followers kake zaka samu lakas saboda wushiryan nono dai. Zaka samu following, zaka samu followers, zaka samu lakas. In dai wushiryan nono zaka talla, ka tafi account ina da kiki dan wahala. Yanzu ka fara gani baka sanni ba ko? Yanzu ka fara gani. Wala baka sanni ba. Amma in so kake ka sanni ka tafi account ina. Zaka yi tallar wushiryan nono ko sai har data ka ta kare. In dai wushiryan nono zaka talla, gashi ko yanzu a bude dan kaunar Allah ka ci gaba da tallar wushiryan nono. Ka ji dan Rashida? Dan wahala dan iska duk mai cin uwarka idan kana yi ana kyale ka, ka zo inda ba za a kyale ka ba. Ina yi tallar wushiryan nono. Kowa ya san uwarka Rashida. Kowa ya san uwarka Rashida mai aikin ta. In banda kake dan bazawara, dan iska shedan la'ananne